ce alƙarya nawa, al'ummomi nawa Allah ya ce muka halakar da su da suka zama azzalumai, wa an sha'ana ba'daha qauman akarin. Allah ya ce bayan sun wuce muka tada sabbi kuma suka ci gaba da rayuwa. Falamma ahassu ba'sana, Allah ya ce waɗannan alƙaryu, waɗannan mutane da suka bijire, Allah ya ce lokacin da suka hararo azabar mutatin karo su, idza kun minha yarkudun, Allah ce duk sai suka fita da gudu karce masifa ce ta taso. Wannan girgije da hadiri da kake gani yake tasowa baki, annabi idan ya ganshi sai ya durkusa ya ce Allah ka sa ruwa ne ba azaba bane. Me yasa? Annabi ya ce akwai wadda suka hango shi suka ce ruwa ne alhalin wuta ne. Falamma ahassu ba'sana, lokacin da suka hango azabar mu, idahum minha yarkudun, Allah ce sai suka fita da gudu. Allah ce la tarkudu warji'u, Allah ce karku gudu ku dawo. To an fazo kashi. La tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tus'alun. Aka ce musu ba gudu, ku dawo zuwa ga ni'imomin da muka muku, ku zauna a cikinsu da gidajenku don a muku tambaya da kyau. Ƙalu ya wailana, suka ce ya nadamar mu, ya kai can mu, inna kunna zalimin, mun zalunci kanmu. Fa ma zalat tilka da awahum, Allah ya ce bata gushe ba, wannan shine furucinsu, suna gudu suna kururuwa, suna mun cuci kanmu hatta ja'alnakum hasidan kamidin. Allah ta har sai da muka ga bayan su. A haka suka tafi. Akwai wadda turran da ya fito daga gidansa da gudun nan, wallahi malam har yau da muke maganan nan dubban shekaru bai taɓa samun zaman lafiya na minti ɗaya ba har yau, tun wannan fita da gudu. Me yasa? saboda yayi mummunan ƙarshe. Wannan sa kafa da yayin ya sa ta a wahala. Fir'auna ba Misra ya mulka ba? Yanzu dubban shekaru da aka yi, shugabannin da suke mulkan Misra, shi ya san me ake ciki? Yana ta kansa, yana cikin abin da yake ciki na damuwa. Gayyata yayi dukkan manyan mutane na Misra, yace su fito a zo a bi annabi Musa da mutanensa. Fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin. Aka fito, aka zo, aka fita. Wannan fitan kenan har yau.